inda iska ta ga dama, inda iska ta ga dama nan take kada bishiyoyi. Ya ubangijin annabi Adamu da Hawwa'u, ka karfafa harshe na akan abin da zan faɗa. Ya Allah, ka hada soyayya ƙauna tsakanina da wanci kamar yadda ka hada mu'amala tsakanin kifi da ruwa. Na hada soyayya tsakanina da wanci. Kana gamawa sai ka je ka binne wannan biran a gidan tururuwa. Ka je ka binne wannan biran a gidan tururuwa. Wato abin da ake nufi da amfani da wannan biran shine zaka iya amfani da duk abin da ya rabu biyu, da yake rabuwa biyu ya koma ya haɗe. Wato zaka iya amfani da biro, zaka iya amfani da ɗan makulli padlock, zaka iya amfani da duk wani abu da yake rabe, yake haɗe, zaka raba shi ya kuma koma ya haɗe, sai ka ce na haɗa tsakanina da wance ko kuma na haɗa tsakanina da wani. Wato mace za ta iya mallakar namiji, namiji ma zai iya mallakar mace ta wannan siffar. Kana gamawa ka je ka binne, kana binnewa ka zo ka yi sadakar abu mai zaki ko zuma ko alewa ko kuma dabino. Duk abu mai zaki zaka yi sadaka da shi albarkacin annabi da alqur'ani. Kowace ce kowane ne ka mallake shi, kin mallake shi, an gama da wannan shafin. Wanda ya like ya comment da sallallahu alaihi wasallam ya sharing domin ƴan uwa su amfana, shi muka baiwa ya je ya jarraba. Allah ya bar mu da san manzon Allah. A je a jarraba wannan sirrin, za a ga ikon Allah. Saboda wannan sulkulle ne na yankan shakku, shi ake kira da sulkullen soyayya.